A wani ƙauye mai suna Zangon Dabo, wani saurayi mai suna Umar ya kasance matashi mai hankali da tarin biyayya. Shi manomi ne, ya kasance yana kula da gonakin mahaifinsa kuma yana da zuciya mai ƙaunar gaskiya. A cikin wannan ƙauye, wata budurwa mai suna Amina ta shahara da kyau da kuma halaye na gari. Umar ya daɗe yana jin son Amina a cikin zuciyarsa, amma bai taɓa faɗa mata ba, saboda yana jin tsoron kada ta ƙi karɓar shi. Duk da haka, duk lokacin da Amina ta zo ɗiban ruwa a cikin rijiya, ya kasance Umar yana laɓe yana kallonta, yana jin zuciyarsa tana bugawa da ƙaunarta. Wata rana mahaifin Amina ya sanar da cewa duk wanda ke son aurar ɗiyarsa dole ne ya kawo sadaki na musamman, zinare mai nauyi da kuma ƙwayar wake. Wannan kuma babban ƙalubale ne, domin kuwa a ƙauyen babu wanda yake da irin wannan zinaren. Umar bai karaya ba, ya yanke shawarar cewa zai samo zinaren da za ta ba shi damar auren Amina. Ya bar ƙauyen ya tafi wani gari mai nisa, inda ya aiki tuƙuru, ya aiki a gonaki da kuma kasuwanni. Bayan shekara 2 yana shan wahala, daga ƙarshe ya samu damar tara zinaren kamar yadda aka buƙata. Sannan ya dawo gida cike da farin ciki da murna da kuma annashuwa. Amma abin mamaki, yana dawowa ya gano cewa Amina ta ƙi samari da dama, domin kuwa zuciyarta shi ita kaɗai take so. Ni ba zan auri zinare ba, amma zan auri zuciyar da take cike da ƙauna da kuma aminci. Da jin haka kuwa ya fahimci cewa soyayya bata dogara da dukiya ba, kuma da gaskiya da juriya. Umar suka yi aurensu cikin kwanciyar hankali da riƙon amana, kuma rayuwarsu ta kasance cike da farin ciki da kuma soyayyar da ta fi zinare daraja. To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma ku danna mana like, ku yi mana comment domin jin ra'ayoyinku game da labarukan da muke kawo muku.